bismillah ba za ta kan kin sani Ya za in san ka? abubuwa suna da yawa da ya kamata ki sanni sun fi ɗari, amma ɗaya daga cikinsu shine ni ne mijinki. Kai ne mijina kuma kake tambaya na san ka? Wayannan abubuwan su ne suke faruwa a cikin mafarki. Ko ɗaya ba mafarki ba ne. Na san kika mari kanki yanzu, za ki ji zafi. Kai ne kake mafarki ba ni ba, don haka kai za ka mari kanka. Yanzu ma ajiye wannan shirman a gefe. Sunana Audu Luluwa. Ni ne babban ɗan Alhaji Hamad Luluwa. Wannan sunan yana da tasirin gaske a cikin gidanku. Ban ko taɓa jin sunan ba. To yau gashi kin ji sunan sirikinki. Ki je ki ta sanarwa, na tabbata al'umma za su miki munna da dacewa da wannan sunan. Lallai na yadda kai ne dan fari. Ka kalle ni da kyau, ban maka kama da wacce take jin daɗin rayuwarta ba. Duba da kyau, ban maka kama da wacce take da tarin damammaki ba. Har kake tunanin zama surakar gidanku zai zame min dama. Ko da yake baka san inda na ajiye zuciyata ba ce, shi yasa. Baka san kuma a ƙarƙashin ikon wa take ba. Na sani wani kiyashi ne da yake so ya ɗebo ma kansa abin da ba zai iya ɗauka ba. Ayya, ka faɗi. Zuciyata tana hannun zaki mai kwarjinin iko. Ke a gurinki ne kike ganin shi zaki ne, amma Dakata, Audu, ni ina da mijin da zan aura. A takaicen magana kenan, ya kamata ka je ka nemi matar da zaka aura. wato ina so ki kwantar da hankalinki ki fuskanci maganganun da nake gaya miki. Kar ki je ki wa kanki asara ki zo kina da na sani daga baya. Umma